mu Nijar. Mai girma shugaban kasa har yau dai bisa zancen maganar yin da Allah wadda da waɗannan yarjejeniyar da take tsakanin Faransa da Nijar. Sakamakon ta mun san da shi ne a soke ita wannan yarjejeniyar, a kori sojojin Faransa daga ƙasar nan da kuma jakadan ƙasar Faransa ma wanda shi a halin yanzu ma an tusa ƙiyarsa ya tahi. Abu ne kuma wanda 'yan ƙasa da kansu suke jira sosai da sosai, suna jiran su ga cewa Faransa sojojinta ta kwashe kayanta ta tahi da su. Wai yau ina aka kwana game da zancen hita soza nan daga ƙasar mu? To, alhamdulillah, soja dai na farko jakadar Faransa wadda ka gai ya ce bai tahiya, amma ya tahi. Kuma rijejeniyar da akwai tsakankananmu da Faransa, mutane su gane, su sun ka hito, sun ka ce sun tsaida duka hulɗar da suke yi da sojawan Nijar bisa kai ga tsaro, har ta'addanci mai tsanani da aka ce ma terrorism sun ka ce ba su yaƙen shi. Sun ka ce to, kun ce dalilin da kun ka zo Nijar shine ku kama ma ƙasar Nijar, duk da mun san ba gaskiya ba ne, amma mun ka ce kun ce ku kama ma ƙasar Nijar a yaƙin ta'addanci. To kun ce kun soke, ina hujja kuma ta zama Nijar? Babu mai yanke wuya ya yanke wuya ko, tunda sun ka ce babu wannan hulɗa, babu wannan kamawa a yi yakin ta'addanci, to ba mu ga unhanin zaman su Nijar ba. Mun ka hiddo doka mun ka ce su kwashe nasu da nasu su bar muna ƙasa. Ka ji ɓaɓatun da sun kai ta yi, sun ka ce mu ba zaɓaɓɓi ba ne. Mun yarda mu ba zaɓaɓɓi ne ba, amma mun ƴan ƙasar Nijar ne. Tabbas. Kakin ne da kakin ne, ba mu san wata ƙasa ba sai Nijar. Kamar mu tashi mu je Faransa ne, tsamanin ka ko da takardu ma a ce muna mu bar Faransa, kai ga ganinka ko cikin mahalki ne muna cewa ba mu barin Faransa, ba zai yi ba. bai yiwa ko to wadda bai yiwa can nan ma zamanin da sun ka sani, lokacin da sun ka sani, shugabannin da sun ka sani, waɗanda suke iya yi ma hurjin musa wannan sun wuce, ba su bane. Mu ba mu taɓa shakka ba da za su bari Nijar, kuma al'umman Nijar ta ce muna mu yi shiru, ba sai mun yi magana ba, mu barta da su radda za su kwashe kayansu, ba su ma shirya ba za su bari mu Nijar. Al'umma ba ta Nijar kawai ba, 'yan uwa da amina arziki na Mali, na Burkina, na har da Najeriya da Benin da sauran ƙasashe duka sun tashi sun yi tir da Allah wadda da wannan musgunawa da walaƙaici da shugabannin Faransa ke biɗa su yi ma mu Nijar. Sun tahi, jikadarsu ya tahi yau da kwana bui, sojawa suna bisa hanyar tahiya. Da raidar Allah za su barin ƙasar Nijar. Lokaci ne kawai ake in yayi sun tahi. To masha Allah, yanzu idan suka tahi mai girma shugaban ƙasa, ya hulɗar mu za ta iya ta kasance da ita Faransa ɗin, hasali ma kamar a wajen hulɗa ta raya al'adu ko kuma hulɗa ta haƙo da arzikin ƙarƙashin ƙasar. Mun san cewa suna da kamfanoni a nan da ma waɗansu al'amurra waɗanda yau shekaru da dama tsakanin Faransa da Nijar ake cuɗanya juna a kansu. To, shi amsar da zan baka ta al'adu, wannan yadda sun ga dama ne, shan koko buƙatar rai. Amma na arzikin ƙasarmu Nijar, shi wannan zan iya baka amsa bisa kai gare shi. Arzikin ƙasar Nijar na ƙyan Nijar ne, arzikin ƙasar Nijar na Nijar ne. Wannan muna da inci bisan shi, kuma inci ba na baki ba ne, na tabbat ne. Yadda mun ga 'yan ƙasanmu, 'yan ƙasar Nijar za su unhwana da arzikin ƙasar Nijar, matakan da duk ya kamata mu bi mu tabbatar da wannan. 'Yan Nijar a bar cewa su ne na baya, wannan matakai da waɗannan hanyoyi sai mun bi su. Akwai amunan zama, akwai amunan arziki waɗanda yau suna shirye su je tare da mu, ba sai an yi maula ba, ba sai mun yi maula ba. Arziki na ƙasarmu ne, cikin girmamawa da daraja
su hito arzikin ƙasa, 'yan ƙasa su unhwana, ba wani ya hito da wani waje ba ya zo shi ne da unhwana ga arzikin Nijar. 'Yan ƙasar Nijar suna cikin wahala. Wannan ya ƙare insha Allah. Ko akwai wani hange da kuke yi nan gaba game da hulɗar da yalla ake iya a samu idan horon shi din ta gano kuskure ko ta ce ta dawo yalla? To, wannan ba mu bai za mu 'yan ƙasa su za su gai. Mu komi mun sa shi ga hannun Allah, mun sa shi ga hannun 'yan ƙasa. Darajar da girman da Allah ya bamu, matsayi na jagora za mu yi shi. Hanyoyin da ya kamata a bi za mu bin su. Amma hulɗa a gaba da mu da ƙasar Faransa dole sai mun koma wajen 'yan ƙasa. Mu ji ne ra'ayinsu. Lokacin mirɗiya ya ƙare. Komi sai 'yan ƙasa sun amince za a yi shi. In ya yi daɗi tare muke, in bai yi daɗi ba kuma tare muke. Kuma da rai da Allah mun san daɗi ne zai yi. Tunda za a kiyaye wa hakkin 'yan ƙasa kuma Allah zai taimakawa cikin kare hakkin 'yan ƙasa. Masha Allah, a cikin wannan zance na kare hakkin 'yan ƙasa da kiyaye, kenan daga yanzu muna iya cewa tabbas 'yan Nijar za su iya morewa da arzikin da Allah ya hore musu a nan gaba. A nufin Allah yana yi muna shaidu shi ne 'yan Nijar su san arzikin ƙasar Nijar nasu ne. Amma ba mu san ba abin da Allah zai nuha. Mu dai fatan alheri, kuma mun tarsashe mun jaye ƙaho wando da arzikin ƙasar Nijar zai umfana 'yan ƙasar Nijar insha Allah. Allah ya sa. Amin. A cikin sha'anin tsaro dai har wayo kafin mu kammala wannan babi, shine mun san cewa a ranar 16 ga watan Satumban nan dai da muke ciki wanda ya kawo ƙarshe yanzu, kun sa hannu akan wata yarjejeniya ta Libta ko Gurma da ta girka wata kungiya ta haɗin gwiwa mai suna IOS, kungiyar haɗin kan ƙasashen yankin Sahel da ta haɗa Mali, Burkina da kuma ƙasar Nijar. Ko muna iya jin menene ita wannan yarjejeniyar ta kumsa da kuma irin amfanin da Nijar za ta samu a ciki? Masha Allah, wannan yarjejeniya kamar wadda ni gaya ma tun hari ne. Nice ba ta yi wa tsaro, a tabbatar da tsaro, a yi wariya ta ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Dole sai mun haɗa kanmu. Ana yi muna kirarin talaka ƙasa, Nijar talauci ya yi yawa, Burkina talauci ya yi yawa, Mali talauci ya yi yawa, talakawa ne sun ka gama kai. Cikin gamin kan talakawan nan za a cimma arziki. Haɗin kanmu na farko shine tsaro. Ƙasanmu Nijar duk abin da ya zamanto tashin hankali da zai jito wa ƙasanmu Nijar, ƙasan Mali za ta kama muna. Cikin talauci in an gama ɗaya da ɗaya da ɗaya, kaga uku za a samu ba ɗaya ba. Ya yi sarkin ƙarfi. To shi wannan hasashe shi ne mun kai. Na tsaro ba za mu raida ba a biyo ƙasanmu Nijar a cuta ma Mali ko a cuta ma Burkina. Hakanan su ma Burkina ba za su raida ba a biyo ƙasarsu a cuta ma Mali ko a cuta ma Nijar. Haka ita ma Mali ba za ta yarda ba a biyo ta ƙasarta a cuta ma Nijar ko a cuta ma Burkina. Mun gama ƙarhi, mun zama tsinciya matsarminki ɗaya, mu yi yaƙi da ta'addanci wanda mun san da kawo mana shi an kai. Amma da rai da Allah zai ƙare ba. Waɗanda sun ka kawo mana shi ko sun tahi ba su bar nuhinsu ba. Mu ne ya kamata mu san da wannan. Ko sun bar ƙasa su riga sun shibka sheri. To sheri nan duk inda sun ka shibka shi ya zamanto mu 'yan ƙasa yanzu mu biɗi sayin shi duka mu cire. Mu kace sayyun sherin da sun kasa. In biyar su zai yi, Allah ya sa ya bi su ya je ƙasarsu. Kuma insha Allah mun san da haka za ta faruwa. Sherin da sun ka shibka muna, sun ka ci amana ƙasashenmu, Allah bai bari ya zamanto banza. Allah sai ya saka mu. Bayan tsaro, wannan kungiya ba tsaro kawai ba ne. Tsaro shi an na farko. Amma akwai abubuwa